na ji na ya daure. Abokina ya turo min da sako ta WhatsApp. Na je na bude ashe bidiyon batsa ne. I don't want peace. I want problems always. Ashe MP yana tare da Abba da Umma a cikin gida. Na ƙara bolin. Ba magana. Na ƙara bolin. Ba magana. Ashe sun gama jin komai da yake cikin bidiyon. I'm telling you. God will see us. Jama'a, in dai da shawara dan Allah mu haɗa a comment section. Ni yanzu gidan zan shiga ko kuma duniyar zan bari ba sani ba.